ayya je duniya labari watan wata rana sai labari ayya na gode ayya ni ban ga fa wacce na so rai zarce ya mama ba a da gaske fake ce sanin na tsallake damuwa a tunda na biki nake da ci gaba rayuwa na gode wata rana sai labari a da an biki dai an dace mama to wanda ya bi su iyaye ya wuce damuwa a koko fa an so a cutai ba shi fa cutuwa adan addu'a ta su ce ke yi masa garkuwa a dukkanin tsautsayi a gare bai faruwa a ko da kake son haka zamo wani duniya a sai ka bi iyaye na ka zama wani dan uwa kai yaro mama da baba su ne sirrin wata rana akwai labari dan wana to na yarda idan yau an yi fa gobe ba a yi ba yau ka rike mama da baba to ka gama samuwa aka yau addu'a ka saka rai ba wani mai yi ma ka yarda da cewa ba wani yau ba rabu ba anda ka bi iyaye ka kafa turken rayuwa a tona a rantse sai ka zama wani duniya ina rantse mama na gode mama baba na kai ma na gode iyaye na kun mini komai ne to a baya kaɗan na tsindi matasko a rayuwa ana ce mata mama a rada akwai wata damuwa an kafafuna wasu na da ɗamin nisantuwa ina tattarar su suna da ɗamin na gudun ruwa an ta ce mini kai addu'a no kar kai damuwa wata rana za ka zame musu kainuwa kai ta du'a'i mama na tana ta du'a'i na gani fa na ga misali addu'ar ki tana kan layi da rana na shiga gidanmu tana a tsakar gida na tare da kanne na wasu na ta magantuwa ana ce maman sannu ta ce mini sannu fa kayan wakar da na ce miki yau da ya gasu fa abin da nake ta biɗa yau sun gama samuwa ta faɗa mata ta yi mini murna har da su dariya a wai na samu Allah da ya